Abu Soho Musical Studio. Muke bidiri ango da amarya murna muke muku yangata. Allah mahalicin komai wahidin ahadu, cikin yardar ka muke saka makiya su gudu. Ka dafa mana ilahi mu kai ka haura tudu, akan aikin ka tsaya muna har in zamna ba wa maza rasha. Ka tsira da aminci gunshi manzanka, na sa alaye har ma a sahabu duka. Allah na yi roƙo don daraja ta manzanka, ka ƙara tsaya mini zan wake amarya da ango yan gata. Kayan ribar soyayya kun ga aure ne, shi kan aure mun san sunna ta manzo ne. Mu daure niyya kuma yi shi batun da lada ne, aljannar duniya aure tilas in ƙara tunawa maza mata. An kai aure kwanan shago fa ka bar shi, jiran kofi gun mai shayi fa ka bar shi. Sannan daga yau goro sunanka ya tashi, sweet ko baby ko dalin koko a kira ka da ɗan gata. Malam Yusuf ango na Basira gaishe ka, taron jama'ar nan duk murna muke maka. Murnar auren ku da kai da Basira matarka, yau babbar rana ce gungu ango har da amarya. Amaryan nan Hajiya Basira gaishe ki, da budurwa to yau mata ba sunanki. Kin bar aiki na gida girki ko ma wanki, kin yi ɗaya a cikin su sai ɗakin ki yar gata. Ina mata na gidan nan ni ban gan ku bane, koko ba kusan cewa Abbas ya sauka bane. Ana ta yin sha'ani ni kan ban hango ku bane, don ku cikin fili shine murnar biki manyan mata. Muran gaɗa buɗa 'yan mata ku taka kafa, ku more rawar ku ciki na salo ku motsa gaba. Abinda kuka yi mini 'yan matan ga ko kufa, Hajiya Hanna ce ta kira ni ta ce da ni in doko gangata.